samu wanda zai ba da dariya, ba mu zaɓi wanda muke ga shakalinsa zai iya ba da dariya sosai. Bari mu dubo daga nan mu ga, sai an takarkara an zaɓo, saboda a zaɓo wanda zai ba da nishaɗi. Bari mu ga wani babu an buka. Salam, barkan. Assalamu alaikum warahmatullah. Dan jira. Wannan shagalin sa akwai matsala. Ta farko ya sa dariya. Abin da ya faru irin ya bani mamaki, ban yi tunanin comedy da ni zai yi ba. Kawai ina jira ga comedy da abin dariya kawai daga kaina. Irin abin ya bani mamaki, don haka za a iya samu matsala, don haka bari in natsu in shiga yanzu haka. Salam, barkan. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkan da haɗuwa bayan kwana biyu. Kuma dai kwana nawa ne, da fatan kuna da lafiya. An ce zan muku tallan channel kyauta. Gaskiya ne. Saboda kun cancanta ko ba ba. Saboda jin yadda sharaɗan suke, biyo mu cikin bidiyon ka ji bayanan dalla-dalla. Lagwa da gaskiya ya sa dariya, saboda irin abu ne na ɗaya irin ban yi tunaninsa ba.